a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A ci gaban karatun da littafin Zuhur Sunna fi Riyadul Akhlaq, idan ba a manta ba, har yanzu muna nan a ainihin sabon babin mu da yake bayani game da ainihin wato haƙƙin miji akan ainihin wato matarsa. Mun gama hadisi na ɗaya, yau kuma za mu shiga hadisi na biyu, inda yake cewa an Husain ibn Muhsan, daga Husain dan Muhsan yace anna ammatahu atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hajatin. Wato ainihin gwaggwansa ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ainihin wani uzuri da ya kai ta. Fa qala laha, sai manzon Allah yake ce mata, adatu ba'lin anti, kina da miji ne? Qalat na'am, tace ina da miji. Qala sai manzon Allah ce, kaifa anti lahu, yaya matsayin ki yake a wajen shi, ya kike a cikin zuciyarsa, shin yana kaunar ki, yana son kina bigenki sakamakon me? Sakamakon biyayyar da kike masa da ainihin ɗoyiniyar da kike masa da ainihin bin umarninsa. Qalat, sai wannan baiwa Allah ta ce, ma aluhu illa ma jastu anhu, babu abin da bana masa na ɗawainiya na biyayya na yanda ya kamata, sai in har abin ya gagare ni. Qala, sai manzon Allah ya ce, fanzuri aina anti minhu, to ki lura ki gani yaya matsayin ki yake a wajen shi, ya girman ki, ya darajar ki, ya kimar ki take a wajensa. So da ita mace tana samun kima ne da matsayin daraja gwargwadon biyar take wa miji. Haka yake, gwargwadon biyar da kike wa miji, gwargwadon kaunar da zai nuna miki, da biyar da zai miki, da ainihin adalcin da zai miki, in dai ba karkatacce bane. In dai mutum ne mai lafiyar kwakwalwa, to yana wato so yana kaunar ki ne, yana miki abin da kike so ne gwargwadon da yake masa biyayya. So sannan sai manzo Allah yake cewa fa innahu jannatuki wa naruki, saboda ki sani shine sababin shiga aljannaki kuma shine sababin shiga wutarki. Ma'ana in kina masa biyayya, kina yin abin da ya kamata, to hakan zai iya sanya zama dalilin shiga aljannaki. In kina saba masa, ba kya yin abin da ya kamata, hakan yana iya sababa miki shiga wuta. To anan wurin mu lura, ashe matan sahabban manzo Allah suna yi wa mazajen su biyayya, suna musu aiki, suna musu ainihin wato ɗawainiya. Ke wace ce ke da zaki ce ba za ki yi mijinki biyayya ba, ba za ki mishi girki ba, ba za ki kula da shi ba, ba za ki gyara mishi wajen kwanciya ba, ba za ki gyara mishi sutura ba? Wace ce ke? Sun fi ki matsayi, sun fi ki imani, sun fi ki girma, sun fi ki daraja. Gashi suna yi wa mazan su ɗawainiya, gashi har manzon Allah ya bata tikiti, ya bata shaida cewa wannan abin da kike yi shine zai baki alamar shin yar wuta yar aljanna ce ke ko akasin haka. Domin biyayya ga miji yana iya sababa miki shiga aljanna, rashin haka kuma yana iya sababa miki shiga wuta. Har ila yau muna ƙara jan kunni ga ainihin matan da suke cewa sun bokare. In kin bokare, ba abin da bokare wannan zai kai ki sai shiga wuta. Ki biyayya, ki samu daraja da matsayi a wajen mijinki, ki karkace, ki sha wahala, ki shiga halin ni'yasu a wajen mijinki. Wannan kawai shine. So dan haka mace ta sani, yi wa miji biyayya abu ne wanda yake iya kai ta shiga aljanna, saba masa kuma abu ne wanda zai iya kai ta shiga wuta. Amma ku sani, biyayya ga Allah da madaukakin sarki da manzansa shine na farko, sannan abu na gaba shine yi wa miji biyayya. Allah ya samu dace. Wannan hadisi Ahmad ya rawaito shi kuma Albani ya inganta shi. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure kuma Allah ya fi mu ne, gafarta mana gabaki daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.